Madalla aran ma mutanen nan fa sun ki jin zanga-zanga kuma sun ki jin babatu. Alkuran akwai nawa gina, me ya kamata mu yi? Wa furote Aiwa aran wa furote aiwa wa furote kana dai nufin wato zanga-zanga. labudda To aran ma mene wanne? labudda Me kake nufi to aran ma? wa alqulud La aran ma aiwa wa alqulud kana dai nufin alqunut, a fito masallaci a koma ga Allah a dinga addu'o'i wa alqulud aran ma aiwa wa alqulud aran ma ya ce alqunut din ma na tafi na bayan hannu za a yi. Tinubu Ya ce Asuwaju Bola Ahmad Tinubu. هذا كلامك بغير أنني بغير هذا لايدي ومسوع. To fa mu fa daga gobe za mu fara azumin nan za a yi, sannan alqunut daga gobe za mu fara daga asuba azhar la'asar mangariba isha'i ta bayan hannu za mu ta yi sai Allah ya biya mana bukata akan ka. A ja mu Asuwaju abinan nashi akai mana shi kuma can gaba da bakin boda ma za a ije mana shi a ran ma. Kai ciki na bai cika ba, ina da jan aya. Na shi koyo mu tafi.